Production. Haka ne ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba, ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba, ta zamo amarya ba domin ita ce ba, sai dan mijinta na santa ashe kauna ce ta. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Production. Ta zamo amarya ba don ta yi ɗaukaka ba, ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba, ta zamo amarya ba domin ita ce ba, sai dan mijinta na santa ashe ƙauna ce ta. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Da sunan Rabbi zan fara yin wakar ango amarya, ke bi kar ka sara a wakar aure banda sanya, ba da daban basira in kara don gaba ta fi baya. Yau aure aka yi na soyayya auren masoya, an hotun da mun gane kai ne dan gatan amarya, in kuma ta yi juyi a murhu ne gatan tukunya. To amarya sai ku zauna na ce miki babu batun amarya, auren sau kuka yi da juna sai ku rike amana masoya. Zance da kalaman soyayya amarya, ga an kina murmushi don auren so kuka yi masoya. Zance ango sai kai zance, yarri zaman lafiya za ku yi ango amarya, tunda yanzu amarya ta gane tarbiyya za ta yi ta zariya. Ra'ayin ango a koyaushe ai shi ne ra'ayin amarya, ba bambanci idan akushi ya lodi da kwarya. Saka shakurmin ka ango don kai dace da amarya, don ko a gidansu shaida ake mata ta sani masu karya. Lamarin aure da daɗi idan murhu ya dau tukunya, ke bi waƙar auren ku nake rawar gaba aita ba, don ga ango nan ga amarya. Zance da kalaman soyayya amarya, ga an kina murmushi don auren so kuka yi masoya. To amarya lallai ki buɗe kunne don ki ji sakonki, da gori ya cika kin yi aure zaki cikin daki, kin bar ɗakin ummanki a yau zaki kwana cikin daki. Angon da kike ta fata a baki to yau shine naki, ki rufe sirri na angonki shi ma za ya rufe naki, ki rike dangi na angonki domin sun zamto naki. Ki biyayyar aure amarya tabbas zaki mamaki, masu yin cece ku ce so suke suna kasa aurenki, ni na ce rufe kunnanki. Zance da kalaman soyayya amarya, ga an kina murmushi don auren so kuka yi masoya. Ku taho wata ya su farin ciki sun rungumi juna, ango da amarya soyayya ta yi muku rana, ku rike juna da amana kar kalma ta yi kuna, tunda babu kamar ku wannan karnin ni dai a ganina. Ku kwantar da hankali aure shine sirrin ku na juna, domin masaki a jikinsa ake samun su sakaina. Ke bi na yi waƙar auren ku ya kwanta hankalina, kun zam ango da